shehu ya ce fa'in kulta bayyin lana ma na shtagilu bihi li yakuna ziyadatan fi nuri basairi na kultu fa'alam anna man arada zalika falyalzam arba'ata umuri. Shehu ya ce to da za ka ce bayyana mana abin da ya kamata mu shagaltu da shi wanda zai kasance ya ƙara mana ainihin hasken basira. Ya ka kashe wuta kultu sai in ce fa'alam ka sani anna man arada zalika falyalzam arba'ata umuri, wanda duke son ya samu hasken basira. Jama'a kun fahimci dalilin da yasa na kawo wannan? Shi malam Samir yayi magana akan hasken zuciya ko wanda kuma yake sai samu haske a cikin basirar shi to ga al'amuran da zai lazimta in ji dan fodiyo. Sai dan fodiyo ya ce al'awwalu abu na farko tilawatul qur'anil azimi wa tadabburi ayatihi wa tafahumi ma'ani. Tilawa al-qur'an mai girma, lura da ayoyin al-qur'ani da kuma kokarin fahimtar ma'anonin al-qur'ani. Wannan ka'ida in ka lazimce ta zaka samu haske a cikin basirarka. Allah ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi ko wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Yace waɗanda suke karanta littafin Allah suke tsaye da sallah daga abin da muka azurta suke cewa a sarari da ɓoye. Allah ya ce waɗannan sun shiga kasuwancin da jali baya karewa, sun sai hannun jali a kamfanin da baya karewa. Jama'a karanta littafin Allah, lura da ayoyin Allah. Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wani wuri ya ce afala yatadabbaruna alqur'an am ala qulubin aqfaluha. Mutane suna karanta qur'ani ba sai suna lura ne? Da qur'ani ba daga Allah yake ba da an samu rudani da hayaniya. Akwai rudani da hayaniya qur'ani? Duk abin da ba qur'ani ba sai kaga akwai rudani, akwai hayaniya. Sannan sai Allah ya ce ko an rufe zukatan mutane ne shi yasa ba sa lura da ayoyin Allah. Sannan sai ya ce da kuma kokarin fahimtar ma'anonin ayoyin alqur'ani. Ba fassara ba, ka je a baka baki, ka ba da baki a baka fassara. Wattini ina rantsuwa da dutsen tini, wa turi sini ina rantsuwa da ba irin wannan ba jama'a. A ce an sauke tafsirin alqur'ani wata guda, ko kuma yadda ake jan bakin haka ake fassara. Abinda ake so ka rinka fahimtar menene Allah madaukakin sarki yake cewa. Yanzu dan Allah jama'a ba za ku yi mamaki ba, a ƙasar nan zaka ji malami ya ja aya alqur'ani saboda tsabar rashin fahimta ya ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi. Ina fatan mun gane wa ma qadarullah haqqa qadarihi, wai abinda Allah ya kaddara Allah gaskiya ce. Ka bata. Wa ma qadarullah haqqa qadari, abinda Allah yake ce wa ma qadarullah haqqa qadari. Yahudawa ba su girmama Allah yadda ya cancanta a girmama Allah ba. If qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in, domin da suka tayi cewa suka yi tunda Allah yake bai taba saukarwa da wani mutum wani abu. Sai ce qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, littafin da Musa ya zo muku da shi kuke rubuta shi kuna ɓoyewa, wane ne ya ainihin zo da wannan littafin, wa ya saukar da shi? A nan raddi ne Allah yake ga Yahudawa waɗanda suke cewa Allah bai taɓa wahayi ba. Amma a ƙasar nan sai ka ji mutum yana tafsiri ya ce wa ma qadarullah haka qadari, abinda Allah ya kaddara to kaddara Allah gaskiya ce. Yanzu kun ga bai fahimci ma'ana ayar. Ina fatar mun gane. Jama'a ana iya karanta alqur'ani ne da kira'a kyakkyawa an koyi ilimin tajwidi. Ana iya lura da ayoyin alqur'ani ne in an koyi tartili a wajen karatun alqur'ani. Ana iya kuma fahimtar ma'anonin alqur'ani in an koyi ilimi na ulumul qur'an da kuma ilimin usulul tafsir. Waɗannan ilmomin su suke taimakawa. Sannan sai ilimin mustalahul hadith, sai kuma ilimin usulul fiqh, sannan sai ilimin lughal arabiyya. Waɗannan ilmomin idan ka tattara su, su ne ke taimakon ka fahimci ma'anonin alqur'ani. Ina fatar mun gane. Wasani na biyu qira'atu ahadisi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam,
karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Karatun hadisi yana haskaka zuciya jama'a, an fahimta. don haka babban malami Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, yake cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Qira'atu ahadisi rasulillah, sannan wa mutala'atu siyari, da kuma karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ku zauna sai daren maulidi za ku yi ta karatun tarihi kawai, ku yi ta binciken tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya manzon Allah ya rayu, ya manzon Allah yake kaza, yaya manzon Allah yake, duk kusan waɗannan game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa tafahumi kalamihi, da kuma kokarin fahimtar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya ake fahimtar hadisan manzon Allah, ka je ka koya, ka rinka karanta hadisan kana fahimtar su a yadda suke. Ina fatar mun gane. Sannan sai ce wattiba'u sunnati, da kuma bin sunnar manzon Allah. Ba karatun hadisin ba kawai, amma an karanta a san tarihin manzon Allah, a san ma'anar da annabi yake nufi, sannan sai a yi aiki da wannan ma'anar. Kun ga ashe anan akwai aiki. Dole ne ahlus sunna su je su nemi ilimi na sunna jama'a. Ba wai ku zauna kawai sai ku zama wane yayi kasar dan haka bari mu ji menene wane ya ce. A'a, ku tashi ku shiga duniyar ilimi, ku je ku nemi inda ilimi yake, don ku karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku fahimce su sannan ku yi aiki da su. In ba haka ba, yan bid'a gaba ɗaya sun yi wa manzon Allah jafa'i. Duk inda ɗan bid'a yake a duniya ya kaura cewa abin da ya zo daga manzon Allah, ya kama wani limami ko wani shehi ko shugaban mazhaba ko shugaban ɗariƙa ko shugaban ƙungiya, duk gaba ɗaya an tare jikinsu an bar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina ahlus sunna suke? Ina waɗanda suka ce sunnar manzon Allah za su bi, su kuma suka ce babu ruwansu da hadisan manzon Allah? Shikenan, yanzu gawa aka bar manzon Allah ke? Su waye mabiyan shi? Saboda haka a bi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji wannan kenan. Sai ya ce al-thalith, abu na uku da zaka lazimta, ma'rifatu akhbari salafi min as-sahabati wat tabi'in, sanin labaran yan mazan jiya. Zuwa yan mazan jiya, sai ya ce sahabbai da tabi'ai, wal iqtida'u bihim, da kuma kwaikwayarsu. An fahimta? Yanzu jama'a, wannan wane ne ke magana? Dan godiyo. Ashe ana da'awar salafiya a Najeriya fiye da shekara 200 da ta wuce. Ashe duk malamin da ya ce shi bai san wata da'awar salafiya, ko dai a ce son zuciya yake, ko ƙarya, ko kuma a ce dama ba malami ba ne. Domin littattafan ɗan fodiyo gaba ɗaya sun cika da waɗannan zantuttuka: ihya'us sunna wa ikhmadul bid'a, tamyizul muslimina min al-kafirina, wasiqatul ikhwan, nurul albabi. Kullum zaka ji dan fodiyo yana cewa a bi hanyar salaf. Mai risala a farkon risala yace wattiba'us salaf waqtifa'u atharihim, yace a bi salaf, a tsaya akan hanyar su. A ƙarshen littafi ya sake cewa wattiba'us salafi, a fi bi salaf. To don Allah, menene muka yi wanda muka zo da sabon abu wanda za a ce su Albani sun kafa kungiya? Kai kana tsoron kafa kungiya ne? Kafa kungiya ba kyau ne kai ka kafa? Me yasa kai ka kafa kungiya kuma kana tsoron wasu su kafa kungiya in kungiya muka kafa? Me yake baka tsoro? Sai ka ji wai kungiya suke so su kafa. Yau kafa kungiya a Najeriya, tun daga kungiyar 'yan kulab har kungiyar malamai, ba ta da wahala a Najeriya. Ba wata kungiya da take da wahala kafa. Idan kungiya muke son kafa, za mu fito mu tara jama'a mu ce mun kafa kungiya, wani shine shugaban kungiya, wani shine sakataren malamai, wani shine shugaban agaji, wani shine dan malikin malamai, wani shine kambin malamai, wani shine kaza, duk abin a rarraba a ayyukan kungiya. Amma me yake damun mutane? An ce muku gashi shehu ya ce a san labaran salaf. Idan kana son sanin labaran salaf, ka karanta alkur'ani. Suwaye salaf? Annabawa da sahabbai da tabi'ai magabata. Ka karanta tarihin as-sayyida Maryam, tana daga cikin salaf. Ka karanta tarihin annabi Musa da Haruna, suna daga cikin salaf. Sannan in ka taho kurkusa kuma ka karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma anan sai matso maka da abun kusa, sai ce daga cikin sahabbai da tabi'ai. In kana son karatu tarihin sahabbai da tabi'ai, ka karanta alqur'ani. Qur'ani yana cike da tarihin sahabbai, hadisai na cike da tarihin sahabbai da tabi'ai.
sannan malamai sun zauna sun rubuta tarihinsu dalla-dalla. A sama gare su akwai al'imamu zahabi a cikin littafin shi siru alamin nubala, akwai littafin al'imamu ibn hajar al'isaba fi tamyizis sahaba, akwai littafin usdul ghaba, akwai littafin ainihin wato littafin ibn abdulbarri al-isti'ab ila ma'rifatil ashab. Jama'a duk waɗannan ku je ku karanta su, za ku ga labaran sahabbai da tabi'ai. Sannan sai ce waliqtida'u bihim, da kuma kwaikwayarsu. To wannan kwaikwayarsu din nan ita ke nufi da salafiyanci jama'a. Dan haka salafiyanci ba kungiya bane, mu ba kungiya bane, mu ba 'yan kungiya bane, mu ba mu kafa kungiya ba, mu ba za mu kafa kungiya ba har abada insha Allah, don ba mu da bukatar. Domin lazimin kungiyanci ku haramun ne. don haka ko da kafa kungiya ya halatta, to in ka kafa ta kana fuskanta hadarin shine ne, shine kungiyanci zai biyo baya, shine ba za ka yadda da kowa ba sai dan kungiyar. Saboda haka abin da muke cewa a bi wannan tafarki na malaman farko, sannan wa tarku muhdathatil umur, da kuma barin bid'a. Duk abin da yake bid'a ne a batta. Ina fatar mun gane. Sannan arrabi'u taqwallahi, tsoron Allah, wal istiqamatu ala ta'a, da kuma tsayawa akan biyayyar Allah, wa tajannubus sayyi'ati, da kuma nisantar mugun abu. Idan ka kiyaye waɗannan abubuwan, sai shehu ya ce fa inna hadhihi al-umur al-arba'a hiya allati tashrahu as-sudura wa tazidu nura basairiha. Waɗannan abubuwan guda hudu sune suke haskaka kirji kuma su ƙara hasken basira. Wannan na ƙarshen nan da aka ce tsoron Allah, duk abin da kake ka rinka jin tsoron Allah, sannan ka tsaya akan biyayyar Allah, sannan kuma ka nisanci munanan maganganu da munanan ayyuka da munanan tunani. Jama'a duk wanda ya aiki da waɗannan abubuwan, insha Allah ta'ala ya zama mutumin kirki. Abinda ake fata ya tsaya akan wannan nagarta da kirki har kiyama ta zo ta same shi, ko kuma mutuwa ta zo ta riske shi.